sha bacci na yi burush ba na jin kwanci zan je waje in nema abinci sai ga kes bayyananne an ce Buhari yan boy ka fita kwanci na duba tasi na bar shi a zuci na je kawai har na ci abinci sai ga kiranta abin duba na ga kiran amma sai na bar shi ni da aboki na zama tashi sai ga kes mai zafi ko shi ta ce man wai na zama mashi na harbi zuci zambarta da nishi hakan take ta faɗa ba bashi na duba wannan shi mana bar shi aboki yayi dariya yayi nishi ina kira ga masoya na zan ba ku labarin soyayya amma akan Aishar Katsinawa ina kiran ta wutar mata bayan mun je gida mun huta ina tunani kamar na kira ta kawai sai na ci bara in barata minti biyu sai gafa kiranta sai na daga asalam shi na furta walaika salam haka shi fa ta furta wace ce haka shi fa na furta ta ce da ni wai na shiga ranta sannan ta ce mini ta zaɓe ni wai za ta miƙa kula gare ni Buhari san kafa ya ruɗe ni akan fa take ta faɗa gare ni tana ta zance amma gare ni ko sunan ta fata ki ta bani karshe ta ce dan Allah ka so ni suna na Aishar Katsinawa ina kira ga masoya na zan ba ku labarin soyayya amma akan Aishar Katsinawa ina kiran ta wutar mata mun yi waya sannan ta kare tana kira na safe da dare ta yi addu'a ta ce Allah ya kare ba na son ta amma sai na jure akwan a tashi kunci sai ta share ta shiga zuci har mata tare na fara son ta ta ce ta more dukan masoyanta wai ta kore mun fara yin soyayya kunji ta kai ga zuci dan ta wuce hanji muna chatting ko dare ba maji domin a so kau mun buɗe feji garin mu gurna dukkan anji akan Aisha ban gani banji sai in shige zamfara har geji ko ba zartan ma daji ina kira ga masoya na zan ba ku labarin soyayya amma akan Aishar Katsinawa ina kiran ta wutar mata tana faso na so mai launi komi nake so sai ta bani halin ta ga kyau baya da muni tun muryar ta ya sani sukuni ranar talata na je jani sai ga tes mai kyau ba muni ta ce yaushe zaka zo a gare ni na shiga shauki na kasa sukuni sai da na nasu fa sai na kira ta kwarai fa baki na ya furta batu mai dadi amma a gare ta na ce zan zo rana saki seta ta ce ku yaushe na ce fa talata na ce kasan na fadin na santa ta ce da ni zuciya ta huta ina tunani in kai mata kyauta ina kira ga masoya na zan ba ku labarin soyayya amma akan Aishar Katsinawa ina kiran ta wutar mata na ce ta ban adiresh zan gane na san kasan na fa ko ta ina ne taiman kwatance sai fa na gane akwan a tashi rana ta zo ne na yi wanka na sa kaya ne mama ta ce man ina fa zuwa ne na ce kiran Katsinawa ne ta ce Allah tsare har ta gane na je ta sha duka duk an sanni na shiga mota mai kyau ba muni kofar marusa can fa ta kai ni na nemo mashi na ce zo ka kai ni gidan su kai tsaye nan fa ya kai ni kusan kwatancan da ta yi a gare ni na ce har ma fa gidan na gane anan fala
sai fa na so me a lokaci ɗaya sai fa na rame.